wajen bikin sallah kenan da ke Zawaciki karamar hukumar Kumbotso yadda take kasancewa kenan a wajen shagulgulan sallah na Zawaciki da ke karamar hukumar Kumbotso a nan jihar Kano. Take kasancewa kenan yadda mutane suke wajen kolin hajjojinsu da nuna gwaninta da kuma kowa inda ke so a burge juna wajen shagulgulan sallah. Nan wani matashi ne ke kiɗan taushi domin taya 'yan uwa da abokan arziki murnar zagayewar wannan sallah karama. da ke kasancewa kenan a wannan filin idi na Zawaciki a karamar hukumar Kumbotson jihar Kano. A yau take idi kuma inda take kasancewa kenan a wannan fili na idi na Zawaciki karamar hukumar Kumbotson jihar Kano. Idan ina gani wani abu ne kamar biri kamar kare gashi nan kuma da shi wani bawa Allah yake so don ya nuna bajintarsa. Yawwa gashi nan kamar da ke gani, Allah ya da za mu ci gaba da kawo muku wannan bukukuwan sallah da take faruwa a yanzu a wannan dandali na filin idi na Zawaciki. Kenan kowa yana hada-hadasa ga mutane jike kowa yana ainihin abin da ya kamata don nuna wa kansa cewar yau ranar farin ciki ce, tare da 'yan uwa da abokan arziki maza da mata, domin nuna duniya cewar wannan rana guda ɗaya tilo babban rana ce a ga musulmi ga baki ɗaya. Ba maza ba mata ba yara ba manya, babu tsofaffi babu dattijai, ga sunan waje a cike kuma kowa yana sha'aninsa kamar yadda ya kamata. Ana siye-siye wasu ababen more rayuwa irin su kwakwa, dabino, ice cream, duk ga sunan dai kowa ya ci kwalliya irin na sallah domin nuna farin ciki da wannan rana da sau biyu take wanzuwa a shekara. Nan 'yan mata ne suke tsaye domin sayan kwakwa domin tafiya da 'yan uwa da abokan arziki a wannan dandali. Yawwa gashi nan take kasancewa a wannan filin idi na Zawaciki. Gashi nan kowa da kowa yana siyayya domin gwangwaje kanne yayye aminai a wannan lokaci, kuma kowa in ka duba su fuskarsa za a gani cikin annashuwa da kwanciyar hankali, tare da nuna ƙauna tsakanin 'yan uwa. Waje ne ya yi cikakkwari, waje ya yi waje babu shakka, wannan biki sau biyu ake yinsa a shekara, daga ƙaramar sallah sai babba. Wannan waje haka yake daga ƙaramar sallah sai babba. An kama namun hasa shine na kafa. To yaro ga wani matashi za mu zanta da shi domin mu ji me ya kawo shi wannan dandali. Ya za ka iya bayyana mana sunanka? Sunana Ulaiba Abubakar. To me ka zo yi wannan fili na idi? Abin da ya kawo ni. Abin da ya kawo ni ina ta yan uwa farin ciki da murna na Allah yana wannan ranar Allah ya mai ta mana, Allah ƙara mai ta mana. Amin ya Allah. Ka taɓa halarta wannan dandali na idi? Na taɓa halarta wannan su. Ya kai su biyar haka. To da kyau Allah ya kai mu. To yan uwa masu kallo da sauraro, kuna kallon wannan tasha ta mu ta Chamama TV, ko muna kawo muku inda ke kasancewa kai tsaye daga filin idi na Zawaciki. Yawa kuma za mu ci gaba da zagawa
har na tsawon akalla mintuna 30 domin wayanda suke nesa su tuna da gida. Wayanda suke nesa su tuna da gida domin wannan filin idi akalla ya share sama da shekaru 30 ana ainihin wannan taro, sama da shekaru 30 ko manci shekaru 50. Don in aka bi tarihi wannan filin idi wannan ake taruwa bayan an yi sallar idi, ana taruwa ne tun misalin karfe 10 na safiya har zuwa magariba domin 'yan kasuwa su su baje hajjar su, kolin su, masu kifi, masu duk wani abu da kasai na kwallon da makwalashe to ana yin sa ne a wannan dandali na filin irin zuwa ciki tun iyaye da kakanni sama da shekaru 50. Wannan shi kaɗai ne tilo a wannan gari ko kuma a Kano gaba ki daya wanda ake irin wannan. Mutane waje daban-daban suna iya zuwa su ziyarci wannan waje domin nishadantar da kawunansu da kuma 'yan uwa da abokan arziki. Ta waje ne da wanda ba a iya kama ba a cewa ba ta gari. Ina iya ganin 'yan bijilin ne dauke da wayansu samari guda biyu wayanda ina ganin suna iya tuhumar su akan wani laifi da suka aikata. Za mu yi kokarin matsa kusa da wajen domin mu tsoganta muku abun da ake cewa insha Allah. yanzu muka sake kama shi aka sake mai muka rabu da shi to yanzu na uku kenan wannan shi ne take kasancewa da alama yaro ne wanda bai da tarbiyya da wani abu na rashin tarbiyya, su kuma hukumomi suke ladabtar da shi. To Allah ubangiji ya kiyaye. Daman irin wannan waje ba a rasa abubuwa na rashin tarbiyya a cikinsa. Muna ci gaba da kawo muku wannan zagaye da hoton da kuma ta rigar ina tsalle ko take sun da wata. Yawa yanzu haka ina tare da wani matashi wanda shi ma ya zo wannan waje domin nuna farin ciki da wannan rana da Allah ubangiji ya kawo mu. Malam ko za ka iya bayyana mana sunanka? Na Malam Dauda, daga wani unguwa ka zo nan? Na daga garin Salegu. To me ya kawo ka? Ga Allah subhanahu wataala da ya kama wannan rana shi ne muka zo mu nuna godiya da farin ciki da nuna al'ada ta malam Bahaushe. Gaskiya ne. Malam Dauda, ka kai shekara nawa kana zuwa wannan waje? Na kai kamar shekara 25 ina zuwa wannan waje. Na lalle an sha miya. To me yake maka sha'awa wajen zuwa wannan waje? Kawai in zo in ga zallan Hausawa sun zo kowa na nuna kwalle su irin badintarsa kawai shi yake burge. Facebook. Na'am. Wanda da ko akwai wani lokaci da ka taba zuwa nan wani abu ya samu da kai wanda ba za ka manta ba na bakin ciki? Ni dai duk sanin zo nan gaskiya alhamdulillah da farin ciki nake kuma. Masha Allah. To ga wani matashin ma ina tare da shi ma domin ji me yake tattare da shi nan. Assalamu alaikum malam, ko za ka bayyana mana sunanka? Assalamu alaikum warahmatullahi, sunana Zakar Rabiu. Na'am, malam Zakari, ka zo daga wace unguwa kai kuma? Na zo daga unguwar Samegu. Okay, kun to ina ga da alama ma taro ka to. Zahiri ma kuwa. Na'am. To ko za ka bayyana mana me ya kawo ka wannan dandali? Wallahi ba abin da ya kawo ne face farin ciki da wannan rana mai dumbin tarihi a cikin addinin musulunci ta idin karamar sallah. Na'am. Wanda alhamdulillah bisa al'ada duk shekara muna halartar nan wurin domin taya yan uwa musulmi murna ta zagayowar wannan idi na karamar sallah. Na'am. To malam Zakari, ka kai shekara nawa kana zuwa halarta wannan taro? Ai akalla zan shekara 20 da wajen 5 tun ana riko hannuna ana zuwa da ni har gashi nake zuwa da kaina yanzu. Na'am, to wani fata kake wa al'ummar musulmi gaba daya dangane da wannan rana? Ai fatan da nake wa al'ummar musulmi, Allah subhanahu wataala ibada da muka yi ta azumin watan Ramadan, Allah subhanahu wataala ya sa muna daga cikin yantattun bayin da suka gamsar da ibada a cikin wannan dare mafi albarka na dare lailatul qadr. To amin ya Allah. To alamun za mu ci gaba da zagawa domin gaya muku yadda take kasancewa a wannan dandali na Zawaciki da ke nan Kano. Kuma kamar yadda kuka sani yawan rana ta farin ciki ga gaba ɗaya al'ummar musulmi domin taya 'yan uwa da abokan arziki murnar wannan rana ta karamar sallah. Kamar yadda kuke kallo
yanzu dai fili ya cika sosai, kuma ko ina da ka gani mutane ne suke walwala da nuna farin cikinsu. Sama mutane mutum 25,000 su ne suka halarci wannan waje a yau akalla kenan. Za mu ci gaba da kawo muku yadda take kasancewa insha Allah. Yadda ke kasancewa kenan, jami'an tsaro sama da mutum 3,000 suna aiki a wannan waje domin kula da tsaron wajen. 'Yan sa kai kenan suna nan suna zagawa domin kula da shige da fice na mahalarta wannan waje. Kuma wancan mara ba live ba, wani kuma live. Yaro, gani da wani matashi kuma zai bayyana mana. Yaro, ya sunanka? Ya sunanka? Sha'ibu, daga ina ka zo nan? Danja, ina ne Danja? Wajen kai, to kun ji wannan matashi ma daga can wajen Katsina yake. Zaka shekara nawa? Shekara nawa? Shekara ka nawa a duniya? To ya ce bai san shekarunsa a duniya ba, amma yau zuwan ka ne na wannan wajen? To bara ma ka zo kenan. Kai kadai ka zo tun daga Danja? To ashe har daga wajen Kano ma ana iya zuwa wannan waje domin ainihin bawa ido abinci. Wannan yaro da kuke gani bai wuce shekara 11 ba, amma ya zo tare da 'yan uwansa tun daga garin Danja can wajen Katsina. To lallai wannan waje ya yi cikakkwari, kuma babu abin da za mu ce Allah sai godiya. To masu kallo da sauraro, ina ganin anan za mu katse wannan shiri namu, sai kuma idan Allah ya kamu idan an jima, idan da wani abu idan Allah da za mu dora daga inda muka dasa aya. Wassalamu alaikum warahmatullahi.